mana shiru kwanta. Kai, gaskiya ni fa na fara gajiya fa. Yanzu dan Allah jibi waɗannan abubuwan fa ni ban taɓa ganin kalar wannan abun ba sai a nan gurin. Ba yanzu za mu shiga kawai mu Aka jin da wannan mutumin kudi. Kaga na rantse da girman Allah idan har ka fike ka ci amanar mu na rantse da girman Allah sai na aika ka lahira. Ya za a yi tun wajen kilomita 100 muna tafiya har yanzu ba mu je inda muke so ba. Za ka zo fa mu wajen mu kake saboda kai ka san gun. To na rantse da Allah ka ci amanar mu wallahi na je gaya ma sai na aika ka kiyama. to ka san dai sabgan nan zaka samu kuɗi zan samu kuɗi kai ma zaka samu kuɗi to me zai sa zo in ci amana ka Ban gane ba. babu wannan zancen kawai a wannan lamuran Ban gane ba. Wannan fa magana ta gaba gabaki dai daukar ka nake fa an kin shaka. kawai ka gane kawai mu wannan sabga a bayyi ce kawai in zaka zo kawai zaka yi Ni dai na ga maka. Dalla malam ya ishi baka. kawai zo mu Sai wani ihu fito mutane mu da ba hayana muka zo yi ba neman arziki muka fito yi mu je mu yi abin da A dole ne in gaya mai. A dole ne ne a wannan yanzu ba za mu zo mu tafi mu tsale kai kai na hudin da ku in na san abu na san maganin da matakin da wanda ba